ki rufa mun asiri, ki rufa mun asiri, kashe ni za su yi. To ana dan ma an ka zauna mutuwa za ka yi, ka yi gaggawan tafiya don Allah. Ki rufa mun asiri ki bar ni. Baka fahimta ba, duk wanda ya tarayya da ni mutuwa yake yi. Lokacin da na zo cikin bukan nan akwai kadangaru da biraye, amma zamana duk sai da suka mutu. Kai ma idan baka yi gaggawan tafiya ba mutuwa za ka yi. Babu tabbas, babu tabbas. Ta za in ga maka magana ka ce ba tabbas. In dai wannan ne damuwarki, ki yi haƙuri ki bar ni. Malam me yasa kana da taurin kai? Idan na fita mutanen da suka biyo ni suka same ni kashe ni za su yi. In dai wannan abin da yake faɗa zai tabbata gwara in mutu a nan gurin da wa'annan mutanen da suka biyo ni su same ni su kashe ni. Gwara in zauna a nan duk abin da kike faɗi. Da wa'annan mutanen da suka biyo ni su same ni. Gwara in yi irin wannan mutuwa da kike faɗi. Me yasa kake da taurin kai? Babu tabbas rayuwa kai ne ko ba kai ne ba. An samu cikas waye je kasa wai bai makale ba. Babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas. Bawan Allah. Kin tashi? Al'amarin ka ya bani mamaki. Me yasa? Tun a daren jiya na saka a gaba ina kallon yadda kake numfashi. Ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Na yi tsammani idan na tashi zan ga gawarka da jini. Sai gashi kuma na farka ma ban ma ganka inda na bakka ba. Ina fitowa kuma sai na ganka da ranka. Na gaya miki tun jiya ba zan mutu. To me yasa ba za ka mutu ba? Bayan duk wanda ya hurɗa da ni mutuwa yake. Me yawa dan kin gaya min ne na yi addu'o'i dan kariya. Wataƙila kuma abin da yake jikinki da yake sa duk wanda ya rabe yake ke mutuwa ne yanzu su garba da ki. Me ka gani a jikina? Zuwa yanzu ban sani ba. Amma idan kika bani labarin abubuwan da suka faru. Kafin nan yanzu yunwa nake ji. Me kike ci a matsayin abinci? Ina cin kayan itaciya ko ganyayyaki. Ina cin su zogale ko rama in je in zanka. Nan ba da nesa ba kuma akwai wani ɗan lambu da nake shiga cikin dare. Tsinko mangwaro ko gwaiba. Ganyayyakin da sun fi. Kayan lambu kuma wannan sato su kika. Ba da sanin masu lambu. Ba ni da yanda zan yi ne. Saboda ba na iya shiga cikin mutane in yi hulɗa da su. Ko da ina da kuɗin da zan aiki yaro, ba zan iya aikan kowa ba. Saboda duk wanda ya raɗe min mutuwa yake yi. Ki daina manta kin yi hulɗa da ni ban mutu ba. Ban manta ba, kuma zan taɓa mantawa. Mu dai je mu nemi abinci. Saboda ina ganin kamar kai ne maganin matsala. Labari na ya fara ne da yi wa saurayina butulci, wanda muka shekara da shekaru muna soyayya. Har an saka mana rana, kowa ranar kawai yake jira ta zo a sha biki. Kwatsam sai ga wani attajiri ya zo ƙauyenmu, ya nuna babu wanda yake so sai ni. Ya dinga zazzaga